alaikum wa rahmatullah. Yan uwa abokai barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da zamu bi mu samu kuɗi ta hanyar amfani da wani application mai suna Cash. Abin burgewa na da wannan application shine ba za ka tara kuɗi da ba, za ka iya withdraw, za ka iya ka cire daga $0.25 zuwa sama da haka. Kaya kenan baka buƙatar ka tara kuɗi sosai kafin ka iya cirewa. Amma kafin mu ce ka tsare bidiyon, idan ya kasance farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙwarar, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo. Zai da maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka da lokacin da na ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. Da farko akwai link na ajiye maka descriptions na wannan bidiyo. Idan muka san description baka taɓa sunan bidiyon nan, zaka samu link na wannan application mai suna CashPlay. Kana danna kan link din zai kai ka Google Play Store, sai ka sauke wannan application mai suna CashPlay. So bari mu install nashi. So ga nan ina install nashi. So bara mu jira ya gama. Okay, so kamar da gani gashi nan har ya bude, zamu danna akan open. Dan ka danna akan open kamar da kuke gani gashi nan ya bude, zaka iya login da Google ko kuma da code. So idan da code zaka yi amfani da shi domin samun bonus, zaka danna akan na biyu nan login with code din nan. So idan ka danna zai buƙaci ka saka wannan code din. Wannan code na ganin a jikin screen, zaka dauka ka sa shi, sannan kuma zan ajiye muku shi a description box na wannan video. Sai ka dauka sai ka danna akan submit. Ka danna akan submit, zaka ga wani lokaci na nuna incorrect. Amma idan yana maka incorrect ba wai abin da ma bane, sai ka amfani da wannan step din na farko, sign in with Google din nan. Sai ka danna kan shi kamar haka. Ka danna akan sign in with Google, zai kawo maka email address da ke kan wayarka. So idan ya kawo maka email address da ke kan wayarka, kasancewar a waya daya so daya ake bari a yi amfani da shi. So ni na riga na yi amfani da shi. So kai idan ka sa wannan code din, zaka ga za ta iya ya wuce, amma bai wuce ba, zaka dawo ka danna inda aka ce wannan alamar akwai gurin da zai baka wajen code, zaka danna akan wannan gurin, wannan alamar ta box nan kamar yadda kuke gani. So wannan alamar tura sakon nan kamar haka, sai ka danna akan shi kamar haka. So zai baka gurin da aka sa code a gurin. In ka bi step 2 din nan da ya baka wannan ake login da code, zai wuce ma in wai ka bata ta bude shi ba. In kuma bai bude ma ba, kai amfani da Google ya kawo kana, zai buƙaci ka sa wannan code din da kake gani. Gashi nan wannan invitation code din zai baka damar samun bonus. So zamu dawo kan home na app din kamar haka. So ana iya samun kuɗi dai ta hanyar games da kuma inviting. Misali idan da games zaka yi, akwai abubuwa da dama da ake a cikin sa. Misali wannan game ne, idan kai game zaka samu coins gashi nan. Idan kai game daya ga dai adadin abin da a samu ne total coins din da a samu. So ga wasu game-gamen nan a ƙasa, play and end nan kamar da gare shi nan. In zaka game din yadda ake shi ne, misali zan danna akan wannan play, sai ka zaɓi game din da ka fi iyawa a nan gurin, kuma dai baka yi ba dai, so za su baka wannan coins din. Misali zan danna akan wannan play and end din nan. So idan ka danna kamar yadda ake amfani da yan crypto da dai sauran makamantan app da nake kawo muku ke amfanuwa ta hanyar game, so wannan shi ma dai kamar sa ne, sai ka danna akan next track din nan. So za ku ga yana dan kawo muku talla, sai ka dan closing na tallan kamar haka. So ga na dan closing na wannan tallan, ka zaɓi game din da ka fi iyawa wanda za ka baka coins sosai. So bari ya bude mana magani. So yana da nauyi wannan. So ga yana buɗe. So zaka danna akan play din nan. So dan ka danna akan play kamar haka. So ga yanayin yadda tsarin game din yake. Kaman cake ne zaka buga, ana so ka buga wannan tumatir ne ko me. So ga dai shi nan ko lob ne, ana so ka cike shi. Sai ka seta. Kai sa'a zaka cike shi. Okay, ga yana bada guda 7. In yayi cinye guda 7 nan shikenan game over, kan wani coins ya hau. A haka ake. So misali zaka dan seta. So har yanzu dai bamu samu ba. Okay, coins guda 5 kun ga na samu kenan. In dai ka ciki wannan tumatir din ko kuma in ce lob dai. So ga dai shi nan. So ga nan muna yi. Okay, kun gani na cinye. Na ci coins guda 10 kenan. So a haka da ka ƙara cika. Okay, so wannan dai abun in ka same shi an fi samu da shi. Haka ake. So mun faɗi. So kamar da gani haka ake bi a samu kuɗi ta hanyar amfani da wannan app din. Sai kuma mu je mu muna bayani kan sauran abubuwan. Misali bari mu back. So zaka zaɓi game din da ka fi ƙwarewa a kai. So wannan dai na muku misali ne. So idan kai scroll duk da gima-gimai nan wanda zaka iya yi ka samu coins. Wannan ya sha bamban da irin ɗin crypto ko kuma sauran. A maimakon ka sauke app, wannan kai tsaye zaka buga game din ne direct, ba buƙatar wani ka sauke app. Misali idan na dawo kan wannan na biyu, option na biyu, so ana yin daily check. Kullum idan ka shigo zaka zo ka danna akan daily check din, zaka ke receiving na wannan coins din nan, zaka ke receiving na 30 coins. Idan kana danna daily check din nan gurin zaka zo ka taba a domin ka claim na coins ɗinka. Check in din nan kana taba shi, kowace rana zaka zo ka claim, za su baka coins guda 30. Nan kuma idan kana kallon bidiyo, za ka kalli bidiyo kamar guda 30
daga 30 dai, daga 30 zaka kalli bidiyo guda 30, so zaka samu coins 300 sai ka danna akan watch din nan. Dan kana akan watch zaka ke kallon bidiyo kamar haka. Misali ga yana loading, talla ne za a ke dora maka da kuma kana kallo kana samun wannan coins din. So misali bari mu jira wannan tallan ya gama. So da zarin tallan ya gama za ka ga anan sama ya baka damar alama ta cancel wanda za ka yi back sai ka danna wannan alama ta cancel. Ka danna alama nan ta cancel za ka ga coins za ka ga an fara ƙara maka coins, amma sai ka cinye wannan 30 din. Kaga a cikin 30 mun dauki guda ɗaya, sauran 29 wanda za mu yi. So nan kuma idan kai inviting na mutane 5 za ka zo ka claim na 100 coins kamar da ku gani. Dan haka ya ci mutum 5 sai ka danna kan claim din nan za ka ga ya hau. So nan kuma dan kai game guda 30 nan ma za ka zo ka claim na wannan coins din. So mun yi game guda ɗaya ga hannun ta hau wanda na nuna muku din nan. So ga dai shi na yanayin tsare-tsaren su. Nan kuma idan kai overall complete za ka claim na babban coins din nan. So akwai overall da ake yi tax na overall, idan ka cinye za ka samu coins gashi nan mai yawa sosai. Idan ka nuna kan claim din nan kamar haka zai baka damar ka fara. So biya ake yi. So nan kamar da gani bai bude mun ba, wani lokaci zai ka ga ya bude maka. So biya ake yi, za a ke tambayar ka kana bada amsa. Idan kai complete wannan adadin coins din da suka ambata za su baka, za su ka same shi. So misali idan ne ba kamar haka na dawo kan nan gurin option na 3, so sai da na domin nuna hanyar invite. Idan kana kai kamar haka sai ka danna kai kamar haka wannan alama ta tura sako. So nan gurin zaka zo ka copy na wannan code din naka, sai ka copy ka dan share na wannan code din naka, dan tura Telegram group, Facebook group, IG da dai sauransu. Dan haka ya ci mutum ɗaya zo ya register zaka samu coins 250 ta hanyar amfani da register kenan. So nan kuma idan ka danna akan profile naka zaka iya cire kuɗin ka ta PayPal ko kuma Litecoin ga dai sunan da sauransu, Google Play ko kuma Amazon. So hanya mafi sauki zaka yi amfani da crypto na Litecoin. Misali idan na bashi a Litecoin din nan kamar da gani, kamar yadda na ci zaka iya cire daga $0.25. Yes, haka ne zaka iya cire daga $0.25. Misali idan zaka cire $0.25, so kana buƙatan coins 625. Kaga kenan har ka dage kai aiki a wannan app din zaka samu kuɗi sosai. So misali sai ka danna akan Litecoin din nan. Misali idan kana da point 625 sai kana akan Litecoin din. So idan zaka yi withdraw din zai buƙaci ka sa wallet address na Litecoin. Misali zaka iya kwafa wallet address a irin su Binance ko kuma Trust Wallet ko kuma OKX da dai sauransu. So misali za mu shiga cikin exchanger, misali a kwafa wallet address wanda zaka sa kai submitting na Litecoin. So misali bari in gwada muku bayan mai amfani da Binance, ya danganta da exchanger da kake amfani da shi ko kuma wallet. So bari in nemo Binance. So ga Binance kamar da kuka gani. So zan buɗe Binance na kamar haka. So misali idan ka shigo kan Binance naka, zaka zo ka danna wannan gurin da aka ce asset. Idan ka danna asset zai kawo ka nan gurin, sai ka zo ka danna add fund nan. Wannan add fund nan zaka zo ka taba. Idan ka danna akan add fund kamar haka sai ka danna akan na ƙarshen nan crypto deposit nan zaka zo ka taba. Idan ka taba akan crypto deposit ga wajen satin nan na coins a sama, sai ka zo ka rubuta LTC kamar haka, LTC. Za ka ga ya hoto muka gashi nan Litecoin, sai ka taba kanshi kamar haka. So zai buƙaci ka zaɓi network, sai ka zaɓi network na Litecoin din na ƙasar nan, kaka zaɓi BNB Smart din nan, sai ka zaɓi Litecoin kamar haka. Zai baka wallet address, sai ka danna akan OK, sai ka kufa wannan wallet address din da ya baka gashi nan, sai ka copy kamar haka. Bayan kai copy kamar haka sai ka je kai minimizing, ka shiga gurin nan da ya baka dama ka sa wallet address na Litecoin, sai ka zo kai pasting wannan wallet address din da ka sa. Idan kai pasting na shi ka danna akan submit, kamar haka. Idan coins din ya kai adadin abin da zaka yi withdraw, za su tura maka wannan $0.25 a shi wannan wallet address din naka na Binance. So haka ake bi a cire kuɗi a shi wannan app din. Dan ka da wannan bidiyo ka danna alamar like, idan kai bakon zuwa ne a wannan channel ka danna alamar subscribe, sai da mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.